Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake cire Tron a cikin website ɗin da muka buɗe a kwanakin baya, sannan kuma zan nuna muku yadda ake saka Tron ɗin. So kasancewar kwanakin baya na ɗora bidiyon, mutane da dama sun yi rijista kuma da yawa daga ciki sun sassaka Tron kuma suna cirewa, har yanzu kuma suna ci gaba da cirewa. So shine wasu suke tambaya na ta yaya ake saka Tron a cikin wannan website ɗin har a fara cirewa. So shine abun da basu gane ba. So shine bidiyon da zamu nuna yau kenan. Wannan website ɗin dai website ne da za ka yi rijista. Idan ka yi rijista za ka saka Tron ɗinka. In ka saka Tron ko guda nawa ka saka, so kullum za su baka dama ka rika cire wani adadi daga cikin Tron ɗin da ka samu. Saboda idan ka yi rijista za su baka kyautan Tron 1000 ko kuma 10,000. Kowanne suna iya bayarwa. Wani ya rijista 1000 suke bashi, wani kuma 10,000. Da fari bari in shiga cikin website ɗin kamar haka. Ok, wannan shine website ɗin. Kasancewar sun yi updating na website ɗin kwanakin baya kaɗan, shi yasa cikin website ɗin ya dawo fari da blue, amma da fari da ja ne. So ba ruwanmu da wannan. So kai tsaye yanzu za mu fara nuna yadda ake saka Tron ne a cikin wannan website ɗin. Sannan kuma daga ƙarshe kuma sai mu nuna yadda ake cire Tron ɗin. So yanzu kwanakin baya duk wanda ya yi rijista, na tabbata an bashi kyautan Tron guda 1000 zuwa 10,000. Wanda 1000 ko 10,000 nan idan aka baka, za ka saka Tron ɗinka ne ko guda nawa a ciki. Bayan ka saka, shine za su baka damar ka rika cire wannan Tron ɗin da aka baka kyauta. So yanzu kamar yadda kuke gani, kamar bari mu danna nan inda aka rubuta gift account ɗin nan, gift account. Bayan ka danna a nan, so a nan ne za ku kalli cewa duk wanda ya rijista a nan in ya shigo nan zai ga adadin Tron da aka bashi. Wani ana bashi 1000, wani ana bashi 10,000, babu yadda ba sa bayarwa. To kwanakin baya idan suka baka kyautan Tron 1000, in ka saka Tron 200 za ka iya cirewa gaba ɗaya. So amma yanzu sun updating na site ɗin, idan ka saka Tron 200 ba zai fita ba, har dole sai ka saka Tron 500 shine za ka iya cire wannan Tron ɗin. So wannan kenan gift account. Shi kuma wannan promotion account, gashi nan promotion account ɗin nan idan ka danna a kai za ku kalli cewar ina da Tron kusan 9.9000, kusan Tron 10 dai kawai. So wannan promotion account ɗin kuma idan ka gayyaci mutum ya saka Tron, shine za su turo maka da kyautan Tron a nan, wanda shi ma za ka iya cirewa ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin minti ɗaya kuma zai shiga cikin account ɗinka. So promotion account kenan. Sai kuma basic account, gashi nan. Wanda basic account kuma shine asalin account ɗinka wanda za ka rika cire Tron ɗin. So bayan ka kalli basic, ka kalli promotion, ka kalli gift, so shikenan ya za a yi ka saka Tron a cikin wannan a cikin wannan website ɗin, shine abun da zamu nuna yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. So yanzu idan kana son za ka saka Tron ne a cikin wannan site ɗin, bayan ka riga da ka yi rijistan wannan site ɗin ka gama, daga nan za ka kalli inda aka rubuta mine daga ƙasa, gashi nan inda na ɗan yi alaman arrow ɗin nan mine, sai ka danna akan wannan mine ɗin. Kana dannawa zai buɗe maka fiska kamar haka. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta deposit. So kai sai ka danna akan deposit kamar haka. Ok, bayan ka danna akan deposit zai buɗe maka wannan fiskar. So daga nan za ka kalli inda aka rubuta copy link, sai ka yi copy wannan link ɗin. So bayan ka copy link ɗin sai ka fita daga cikin daga cikin website ɗin. Bayan ka fito sai ka shigo cikin wallet ɗinka wanda kake tara Tron a ciki. Misali kana amfani da Trust wallet ne ko bundle ko ma wani wallet ne. So yanzu kai sai ina amfani da bundle. Bari na buɗe bundle application. Ta ciki zan je na tura wannan Tron ɗin, na yi recharging na website ɗina domin su bani dama na dinga cire Tron. Ok, bayan ka shigo cikin bundle application ɗinka kamar haka, so daga nan za ku kalli inda aka rubuta send, gashi nan send, sai ka danna akan send. Kana danna zai kawo ma wannan gurin inda aka rubuta send to wallet address, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka zaɓi wani coins za ka tura. To yanzu Tron za mu tura, sai mu zaɓi Tron.
muna zaɓen Tron zai buɗe mana wannan fiska kamar haka. Daga nan za ka kalli inda kai alaman 0 sai ka danna akan 0 ɗin. Kana dannawa zai kawo maka 1 2 3 sai ka zaɓi adadin, ka rubuta adadin Tron ɗin da kake son ka tura. So yanzu misali zan tura Tron guda 50 ne. Bayan na rubuta, daga nan za ka kalli inda ka rubuta withdraw Tron sai ka danna akai. Kana dannawa, so a daidai wannan gurin kasancewar kai sabo ne ba za ka kalli wannan rubututtukan ba, saboda wannan shine wallet address ɗin da ka kwafo kai yanzu za ka saka. So a daidai wannan gurin ne za ka yi pasting na wannan wallet address ɗin da muka kwafo a cikin website ɗin. Bayan ka yi pasting nashi a nan, daga nan za ka kalli inda ka rubuta withdraw TRX, so sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kai tsaye za ka kalli sun yi debiting na Tron ɗinka daga cikin bundle sun tura izuwa wancan website ɗin. So kai tsaye yanzu bari mu koma cikin wancan website ɗin. Ok, bayan ka dawo cikin website ɗin sai ka dawo home ɗin nan kamar haka. Inda ka rubuta home ɗin nan sai mu dawo, yawwa. Kana dawowa home kamar haka sai ka danna inda ka rubuta withdraw. Gashi nan sai ka danna kamar haka. Ok, bayan ka danna kamar haka ya kawo maka wannan fiskar. Bayan minti 1 zuwa minti 2 za ka kalli cewar Tron ɗin da ka turo daga bundle ya shigo cikin wannan gurin. So bayan ya shigo za ka kalli nan ɗinnan 00 ɗinnan, inda aka yi 00 ɗinnan za ka ga ya canza, za su nuna maka adadin Tron nawa za ka iya cirewa. So ya danganta da Tron nawa ka sa. Adadin yawan Tron ɗin da ka sa adadin yanda za su baka ka dinga cirewa a cikin wannan Tron ɗin da suka baka kyautan. So yanzu misali kasancewar ni na cire Tron ɗina ɗazu, shi yasa kuka ga 000 ba su nuna komai ba. So yanzu bani da damar sake cire Tron kenan har sai gobe. So amma kai idan ka saka Tron a daidai nan ɗinnan 00 ɗinnan za ka ga cewar sun rubuta maka iya adadin Tron ɗin da za ka cire. So bayan ka kalli Tron ko nawa suka nuna ma za ka cire a nan, so a daidai nan gurin za ka saka wannan adadin da ka gani a nan sai ka rubuta a nan. So filin withdrawal address ɗinnan kuma nan ɗinnan shi kuma za ka same shi babu komai. To ya za a yi? Shi kuma za ka koma cikin bundle ne kamar haka. Bari mu koma cikin bundle. Bayan ka dawo cikin bundle sai ka koma back kamar haka. Yawwa, bayan ka shigo cikin bundle kamar haka, nan ɗinnan za ka danna akai. Kana dannawa akan nan kamar haka za ka kalli inda ka rubuta receive. So za mu kwafe wallet address na bundle ɗinmu ne domin mu je mu saka a can, ta yadda kaman account number mu ne kenan za mu ɗauka mu saka a can inda za a dinga turo mana da Tron ɗin. So kai sai ka danna akan nan. Kana dannawa kamar haka, daga nan za ka kalli inda aka rubuta copy address. So kai sai ka danna akan copy address sai kuma ka danna continue. To ka yi copy na wannan address ɗin sai ka ƙara komawa cikin website ɗin. Bayan ka dawo cikin website ɗin, daga nan filin nan za ka ga ba rubutu. So a nan ne za ka yi pasting na wannan wallet address ɗin da ka kwafo daga bundle, shi kuma a nan za ka saka. So bayan ka saka wannan wallet address ɗin, ka rubuta iya Tron ɗin da za ka cire yanda suka nuna maka a nan duka, shi za ka rubuta a daidai nan gurin. So bayan ka rubuta, daga nan za ka kalli inda ka rubuta submit. Yawwa, a nan ma za ka saka password ɗinka. Bayan ka saka password sai ka zo ka danna nan inda aka rubuta submit ɗin nan. So kana dannawa kan submit za ka ga ya rubuta maka success. Alamun ka cire Tron ɗin kenan. So bayan minti 1 zuwa 2 haka, ba daɗewa yake yi ba. Idan ma akwai service sosai, ba zai wuce sekanni ba zuwa dai minti 1. Za ka kalli cewar Tron ɗin da ka cire ya shiga cikin bundle application ɗinka. Wato ya zo nan kenan. A nan ne za ka kalli ka tura Tron ɗinka izuwa nan. Ga masu buƙatar su yi register sabo yanzu, akwai buƙatan ku kalli tsohon bidiyo wanda muka ɗora kwanakin baya. So zan ajiye link na wannan bidiyon a ƙarƙashin wannan description ɗin. Sannan kuma zan ajiye link na yin register. Sai ku shiga ku yi register ga mai buƙatan ya yi sabon register kenan. Wayanda kuma suke tambaya akan yadda ake saka Tron, to wannan shine yadda ake saka Tron ɗin. Ok, yanzu misali sai muka dawo cikin wannan website ɗin.
ya za ka cire promotion ɗin nan da ka samu wannan ɗin nan. So shi ma yadda kake cire wancan ɗin na basic account haka za ka cire promotion ɗin. Daga nan ɗin nan za ka rubuta iya adadin yanda aka rubuta maka a nan ɗin nan. In ka rubuta nan kuma already daman ka riga da ka saka wallet address ɗinka ka yi saving, security ma ka yi saving, kai sai kawai za ka danna inda aka rubuta submit ɗin nan. Kana danna submit za ka ga shi ma ya fita ya tafi cikin bundle application ɗinka. Da haka dai za ka tara Tron da yawa. Za ka samu kuɗi sosai da wannan application ɗin insha Allah, saboda yanzu haka Tron ina ga Tron guda ɗaya naira nawa ne, bari mu shiga mu je mu duba. Ok, gashi nan farashin Tron yanzu a kasuwa ya kai naira 58 kowane Tron ɗaya idan zaka siya kenan. In kuma zaka siyar da Tron za su siya ne akan farashi naira 57.80 shine farashin Tron. So kaga Tron yana da daraja kenan shi ma, tunda kowane ɗaya yana da kuɗi da yawa. So haka dai zaka saka Tron kuma haka zaka cire. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kuma kar ka manta zan ajiye link na wancan bidiyon a description. Idan mutum yana son ya rijista sai ya kalli wancan bidiyo na farko yadda zai yi rijista. So bayan ya kalla kuma zan ajiye link na yin rijistan ɗin shi ma a description. Na gode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.